Kalli yadda matasan jihar Kano suka kona wani ɓarawon waya. Mustin Besti ya zazzagi Sadiya Huruna. Labari da dumi-dumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu fa Facebook, Instagram, TikTok da dai sauransu sun ɗauki wuta. Bayan da aka hango wasu matasan jihar Kano inda suka ɗauki doka a hannu suka ƙona wani adaidaita sahu, wato mashin mai ƙafa uku kenan. To a halin yanzu fa sun ƙona shi ne bisa dalilin da aka kama ɓarayin waya za su saci waya. To amma a halin yanzu su dai ɓarayin sun gudu sun yi ta kansu, to amma kuma an ƙona adaidaita sahun nasu. Inda ake jira a ga gwamnan jihar Kano wato injiniya Abba Kabir Yusuf me zai yi, ko kuma zai yi magana a kai ne ko kuma zai banzatar da maganar. Sannan za ku ga yadda Mustin Besti ya zazzagi Sayyada Sadiya Huruna inda ya bankaɗo surukanta, ya ce fa yanzu da za ka ba wa Sayyada Sadiya Huruna naira 5,000 sai ta karɓa, domin kuwa ita ba ta rena kaɗan, kuma dama duk wani harkar fakejin ne, ba ta da wani ko sisi. Cewar shi. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowarka cikin wannan channel namu mai albarka, ka daure ka danna min subscribe, kana ka hada da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga faifan bidiyon sai ku gane idan ku. Nan daga ne. Ya Ɓarawon yake dan mai tuku. Ya gudu. Sha'awar yi to ga yanayin da abin yake kasancewa. Idan mun kai mutum to ga abin da zai kasance. Shi ne kawai. Yawwa. Su ne mun taɓa ɗauko su ma za mu ƙona su. To jama'a, ga wanda da yake sha'awar satar waya. To ga lambar mashin din. Ga lambar mashin din, wannan shine lambar mashin din. Yawa, wannan shine lambar mashin din. Shine lambar mashin din wannan. Da duk mai sha'awar yi to ƙarshen Allah ga abin da yake kasancewa. Yawwa, in dai a Kano ne ma mu shigo da wannan sare, duk wanda ya taba mu sai mu ci uwarsa wallahi. Yawwa, ba dai mutum zai bata mana suna ba wallahi, ƙarya ne kawai. Yawwa, shine kawai. Yawwa, duk mai sha'awar yi to ga ƙarshen da abin da zai kasancewa na. Barayin waya don waya da masu marmarini yawwa duk masu yi ba su yi duk mai sha'awar zai yi duk mai sha'awar mutum wuka. Yanzu wata yarinya take tambaya ta, take cewa ta iya yiwa ni zan fita sanin duk wani abu da yake faruwa a TikTok. Wai dan Allah dan Annabi, mama mai gano mai kuɗi ce? Na ce musu mama mai gano ba ta da kuɗi fa. Wallahi naira 5,000 ma sha'awa take ba su. Saboda duk wanda ya ringa nuna abinci a social media, abinci, ko kuma ya zo ya ringa nuna wani abu da aka dan masa ko hotel ko wani waye, wallahi mai mace ne. Dan haka ku daina ganin cewar wasu na muku bidiyon gidan da suke ciki, suna muku bidiyon motar da suke hawa. Wallahi ku daina ganin masu kuɗi ne. Wannan abin sun same shi ne ta hanyar kwace, ta hanyar bara, ta hanyar yadda za su yi kawai su karba. Yauwa, ta hanyar gindinsu. Yauwa, mana wallahi da shi ma suna karba. Saboda haka ku yarda da wannan, duk sai ma burge ku gaba daya, sai na burge ku. Saboda yanzu wannan burge-burgen da suke burge ku, karshe ki faɗo cikin lamarinta ta ci kutumar ubanki. Yauwa, ke ma ki zama ita. Shikenan an yi bawan bakanin. Ku daina yadda irin wannan matan yan bola suna burge ku. Wallahi su daina burge ku. Wallahi. San yadda muke fama da jakai a social media, to kar ki bari ki zama jaka. Yar uwan su wance, yar uwan su mama mai giranot. Yauwa, saboda na tabbatar da cewa kika zama kamar ita, to ke ma kin yi asara.
ba abin zagi a social media mafi sauki irin mama mai giranar. Ta riga ta zama zubar da mutuncinta, zubar da girmanta, zubar da darajarta. Saboda haka in kika zama irin ta, yau wato ga hanya nan ruwan sama ake, amma na ce yana gaya muku da yawa mata wacce ta bugo min waya, dan Allah dan Annabi ya za a yi ka bar lambar wance ko ka hada da ita ko waye. To na da ki da ta mai ta miki, kai ta miki lesbian, wallahi kai ta miki lesbian, ki dauko generator ki daga wata uwa duniya ta zo ki kawo mata talashi. Ne ku zauna inda kuke man, ku zauna lafiya mana. Me haka ne wai? Mutane kawai kwaɗayi ku kun ga mutane a social media sun yi duk fake life ce, na rantse da girman Allah fake life ne. Bari in gaya muku, ba shegen da ban yi rayuwa da shi a social media nan ba wanda ban yi zama da shi ba, wanda ban gan shi ba na ido bi da shi ba, wanda ban yi hira da shi ba. So da yawan su fake life ne. Akwai wanda kuma za ga da gaske ne, irin su Ahmed SM din nan ko XM, wannan shine dahir kori a social media. Amma duk sauran duk a cikin social media suka ringa nema, suna nema yadda su samu abin da su sa a bakin su. Duk mayin wata ne. Na gaya muku gaskiya, an ba ku yadda ba kuma ku zo ke ma za a ci abinci da ke don ku tawar ubanki. Barkan mu da dawowa. Masu sauraron mu anan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanin su. Kun ga dai yadda a halin yanzu matasan jihar Kano suka fusata inda suka kona wani adaidaita sau, keke napep kenan mai kafa uku. To a halin yanzu bisa dalili ko kuma dai in ce dalilin da yasa suka kona shine ɓarayin waya ne a ciki. To amma ɓarayin wayan sun yi ta kansu, amma an yi nasarar kona shi a daidaita sauran nasu. Sannan kun ga yanda Mustin Besti ya zazzagi Sayyada Sadiya Huruna, sannan kuma ya bankaɗo surukanta ashe yar fakejin ce. Domin kuwa a halin yanzu fada zaka bata naira 3,000 ko 5,000 sai ta karɓa ta soke a aljihu. Masu sauraron mu menene ra'ayoyinku sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.